أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka wato sarkin magani TV ina ƙara mai kasaban godiya ga masu bibiyar mu dare da rana safa da yamma musamman mutanen da suke kokari wajen yada bidiyon mu a kafafen sada zumunta da masu liking din bidiyon mu da masu comment na addu'a ta alkhairi muna jin dadin haka Allah saka muku da alkhairi yau ina dauke da manya-manyan sirrika guda uku masu mutukar muhimmanci wanda na tabbata idan kuka tsaya kuka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe insha Allah za ku samu abin da za ku yi amfani da shi kuma in kun yi amfani da shi daidai yadda na faɗa bukata za ta tafiya insha Allah amma kafin nan in yau ne farkon zuwa ga wannan tasha mai albarka ko kuma kun manta ba ku yi subscribe ba ku daure ku danna wannan alama ta subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu da zarar mun dore bidiyo YouTube za su sanar da ku idan wannan shirin ya burge ku kada ku manta da liking sannan ku share saboda ƴan uwa musulmai su amfana to shiri na farko shiri ne na wanda yake riqiya ko kuma an baka wani wurdi ne kiran aljani ko an baka wani lazimi wanda aljani zai fito kuma kake tsoron idan ya fito kai ya cutar da kai ko kuma kana riqiya kake tsoron wannan aljanin kai ya cutar da kai ko kuma kake so ka bashi tsoro ya san waye ya zai wajen to wannan shirin na farko kenan duk wanda yake riqiya ko kuma yake harka da aljanin yake so aljanin ya dinga yi wa aljanu kwarjini duk inda ya shiga su dinga jin tsoron sa kuma suna masa biyayya sam an wadata suna mai biyayya ko saboda kafa suna mai biyayya saboda kafa indai kana harka da aljanu kake so su dinga maka biyayya su dinga jin tsoron ka to ga sirrin da ake ana samun kekayin dawa in aka samu kekayin dawa sai a samu turaren ruhul jinnu sai a hada shi da kekayin dawa sai a cakuda sai mutum idan ga hayaki idan ga turara jikin sa to alfarma annabi in kuma wurdi aka baka na kiran aljani aljanin zai zo ya baka tsoro kake tsoron kai ya baka tsoro to da daddar idan zaka kira aljanin to ka samu kekayin dawa ka hada shi da turaren ruhul jinnu ka kwaba ka cakuda sai ka zuba shi a garwashin wuta ka turara wajen to wallahi idan aljanin yazo tsoron ka zai dinga ji zai dinga jin tsoron ka kakkarwa zai dinga yi idan ya ganka kuma duk umarnin da ka bashi zai duk wanda ya baka wurdi na kiran aljani kake so kan aljanin nan ya cutar da kai kar ya iya maka komai ya dinga jin tsoron ka mutuka ka dinga masa kurjini ka dinga yi wa aljanin kurjini to wannan sirrin ake ku yi shi za ku sha mamaki haka zalika in dai riqiya kake harkar kacciyar aljanu to alfarma annabi da alqur'ani lokacin da zaka tafi riqiya ibi wannan garin kekayin kiran da ka hada da ruhul jinnu ka zuba a garwashin wuta ka turara jikinka ya kama jikinka sosai sai ka tafi wallahi da ka ji aljanin a firgice zai bar jikin yarinyar wannan sirri ne mujarrabun ɗan uwa haka zalika idan mutum yana neman tafa'ul jinnu to ya yi wannan sati biyu in ya ratsa shi alfarma annabi tsoron ka aljani zai dinga duk inda ka dara in dai azzalimin aljani ne shi kuma zai bar wajen ba zai taba yadda ku hada hanya ba in dai inda ka shiga in dai azzalimi ne aljani mai cutarwa to ba zai yadda ku hada hanya ba zai rabu da wajen wannan sirri ne mujarrabu ga wanda suke kiran aljani suna tsoron kai ya cutar da su ko kuma wanda suke harkar riqiya suke tsoron aljani kai ya cutar da su ko kuma wanda suke nufan dafa'i na aljani duk wannan shine insha Allah in kun yi amfani da shi daidai za a dace da izinin Allah to he sirri na gaba sirri wannan kuma sirri ne na mallaka duk wacce take so ta mallaki mijinta ko kuma mutum yake so ya mallaki mace kowa zai iya yi yana da mutukar tasiri sosai mutukar an tsaya an saurare ni yadda na faɗa kuma an yi daidai yadda na faɗa to za a sha mamaki alfarma annabi shi ma wannan sirri ne mujarrabun ƴan uwa wanda Allah ya ba shi iko kamar mace idan mijinta yana azabtar da ita yana wahalar da ita yana bata wahala yana gane mata azaba take so ta mallake shi yi mata biyayya sam an wadata ko kuma namiji ne yake son yarinya amma tana bashi wahala tana gane mai azaba tana wahalar da shi to shi ma wannan zai in Allah ya so ya da in kuka yi daidai yadda na faɗa kun rabu da wannan matsala har abada alfarma annabi yadda ake ana samun alƙalami da tawada da allo sai a rubuta maliki yawmiddini kafa 41
amma duk mimin din cikin malikin mutum zaka bude sai ka sa sunanka a farko sai ka sa sunanta a ƙasa sunanka a sama sunanta a ƙasa idan ko mace ce za ta yi wa namiji to sunanki a sama sunan mijin naki a ƙasa ko kuma saurayin naki in kuma namiji ne zai yi wa mace to sunanka a sama sunanta a ƙasa in kuma mace ce za ta yi wa namiji to sunanki a sama sunan mijin a ƙasa haka ake sai a rubuta kafa 41 kowanne mimin za a bude sai a sa sunan mutumin da ake so a mallaka idan an kammala rubutun sai a wanke idan aka wanke sai a samu zuma ainihin zuma mai kyau piu killing ta wanda ba ta kasuwa ba wanda daga daban wajen ebo aka dibo ta mai kyau wanda ba ta kasuwa ba ainihin original idan ba original ba sirrin bai idan ba original ba lakanin baya aiki yau ku kiyaye ku tabbatar da original ce yau to idan aka same ta in aka wanke rubutun nan to sai a zuba zuman nan a ciki sosai a zuba ta kama yayi zaki sosai ba a so da yayi zaki ba ya kama sosai ya tabbatar yayi zaki yayi zaki sosai yawa idan aka zuman nan a zuba zuman nan a ciki sai a dan ƙara ruwa a tabbatar da zuman ya kama sosai to sai a raba rubutun kashi 7 gida 7 za a raba rubutun gida 7 idan an raba gida 7 kowanne sai a kukkulle shi a leda a kukkulle a leda sai an yi leda leda guda 7 to ranar da zaki na farko zaki dauki leda 1 sai ki sa ta a cikin tukunya ki dafa wannan rubutun ya dahu sosai idan ya dahu shi yasa mu ci a sa ruwa da yawa kuma a sa zuman da yawa ba a so bai zaki ba kake sa ruwa da yawa kuma wannan ruwan ya kashe zakin zuman kowanne ana so yayi yawa yawa to idan kika sa wannan rubutun na farko na leda zaki kula leda sai ki juye rubutun a cikin tukunya sai ki dafa rubutun din ya dahu sosai idan ya dahu sai ki sauki sai ki dan daga shi kamar yadda ake daga shayi in kika daga shi kamar yadda ake daga shayi idan yayi sanyi sai ki sha da niyyar Allah ya mallaka miki wannan idan kuma namiji ne da niyyar Allah ya mallaka maka wannan wanda kake so gobe ma sai ki ƙara daukar ɗaya leda ta biyu sai ki juye shi a cikin tukunya sai ki tafasa ta idan ta tafasa sosai sai ki sauki idan kika sauki wato zaki dauki leda ki bule sai ki zuye rubutun a cikin tukunya idan ya tafi sosai sai ki sauki sai ki daga shi kamar yadda ake daga shayi sai ki sha jiba haka kullun sai an dafa rubutun ba za a sha kullun har kwana 7 kullun sai an tafasa shi tukunya dahu tukunna za a daga shi kamar yadda ake daga shayi a sha da izinin Allah za ku sha mamaki yan uwa wannan ba karamin sirri bane yana da matukar ban ta'aji daban abin daban mamaki Allah ya bada ikon yi he sirri na gaba ga mutumin da yake kasuwanci amma babu jama'a in an kasa kaya ba a zuwa ana siya kasuwanci kwata-kwata babu jama'a to abinda ake samu in ana son jalabi na kasuwa na ban mamaki musamman mutum wanda yake kasuwancin yawo ko kuma wanda yake da shago duk zai iya yi ko kuma wanda yake fita kasuwa kowa zai iya wannan sirrin yana da matukar abin mamaki yanda ake hada shi shine ana zuwa a samu kashin balbela idan aka samu kashin balbela sai a samu kabi malam da kashin balbela sai a samu turaren alƙalin goma da binta sudan kabi malam da kashin balbela sai alƙalin goma sai binta sudan to kabi malam din sai a dibo shi mai yawa kashin balbelan ma sai a dibo shi mai yawa sai a zo a hada a dan daddaka su a cakuɗa a waje ɗaya dakan hayaki sai a samu alƙalin goma a zuba a ciki sai a samu binta sudan a zuba sai a cakuɗa a cakuɗa duk lokacin da mutum zai fita sai ya dinga hayaki duk lokacin da zai fita kasuwa da safe kafin ya fita kasuwa sai ya hayaki har tsawon kwana 11 ake kuma za a yi hayyaka ne ma ba wai ya adadin kwana 11 ba in kai hayakin da yawa zai iya hayyaka ne haka zalika duk kai almajiri duk wanda ya kawo maka complain akan kasuwanci baya ci gaba kana iya tsakura masa ka bashi amfani da shi insha Allah za a sha mamaki wannan sirrin yana da matukar ban ta'ajibi shi ma bangaren kasuwanci sirri ne mujarrabun dan uwa duk wanda Allah ya bashi iko zai iya kuma zai ga abin mamaki alfarmar annabi da alqur'ani sirrin yana da ban ta'ajibi kwarai da gaske duk wanda Allah ya bashi iko zai iya he sirri wanda nake tunanin shine na ƙarshe ga wanda yake da ƴaƴa mata kana da ƴaƴan mata baka so su yi zina a rayuwarsu kana so Allah ya tsare su daga sharrin zina kada su yi zina ƴaƴanka mata ne ko kuma matarka ce kana tafiye-tafiye amma kake so Allah ya tsare ta daga sharrin zina kar ta yi zina ko bayan baka nan eh to ga sirrin da ake ana zuwa a samu shekar kurciya
ko in ce gidan kurciya inda kurciya ta yi kwai ka zo ka samu a gidan kurciya gashi nan kurciya ta yi kwai to wannan kwanna ta da gidan zaka hada ka murtsike a waje ɗaya ka matse su fashe da kwanda gidan duka da ka murtsike a waje ɗaya sai sun fashe sai ka taho da wannan gidan nata da itatuwan da komai da ta yi gidan sai ka zo da shi gida sai ka shanya shi ya bushe in ka shanya shi ya bushe to sai ka dinga diban kadan kadan kana zubawa ƴaƴan naka mata a cikin buta lokacin da zasu je su tahara su kama ruwa kace in ba mazan su na aure ba duk wanda ya musu magana zina su mare shi kawai hudubar da zaka kina ka dan tufa yawo kace in sai ka fada su in ba mazan su na aure ba in ba mijin su na aure ba duk wanda ya magana neman su ko da niyyar banganan banza ko da niyyar zai zina da su su mare shi kowaye a duniya to sai ka tufa yawo kullun ka dinga musu haka daga mata ka ƴaƴanka duk zaka iya musu ko mata ka ku ƴaƴanka wanda baka so su yi zina a rayuwar su duk zaka iya musu to alfarma annabi inda suka yi wannan sirrin ya kama jikin su duk wani miji da yazo niyyar lalata da su marin sa zasu yi ko sarki ko shugaban kasa ko gwamna duk girman sa ba za su ga girman sa ba inda yace zai yi zina da su wallahi duk darajar sa sai sun kifa mai mari ko yafi kowa matsayi a duniya sai sun mare shi eh inda kai shi yadda na faɗa sheka kurciya ake samu in aka samu sheka kurciya sai a murtsike ta da kwan da daman gidan kurciya ake samu inda kurciya ta yi kwai ka zo ka samu ga kwan kurciyar nan guda biyu ko ga sanin ka samu kwan kurciyar ta tashi ta gudu to wannan gidan kurciyar zaka samu ka matsi kwan ya farfashe sai ka zo da gidan gida sai ka shinya shi ya bushe sai ka dinga dan daddaka shi in ka dan daddaka shi a turmi ba shi ya da kulkuli ba sai ka dinga diba kana zuba musu a buta in za su kama ruwa kace in ba mazan su na aure ba duk wanda ya musu magana banza su mare shi sai kai wannan hudubar kullun ka dinga musu sau uku zakai ka dinga yi kullun to alfarma annabi in dai kama jikin su duk wani da miji da yazo da niyyar lalata da su ko yafi kowa matsayi a duniya sai sun mare shi ko yafi kowa girma da daraja a idan mutane ko sarki ne ko shugaban kasa ne ko waye mutum za su mare shi wannan sirri ne mujarrabun shi ma yana da ban ta'ajibi nad e ina tunani kafin na sake shi wallahi amma da yake komai rabo ne yau kawai naga ya kamata ku fito da shi saboda na san ƴan uwa suna ta mana addu'a suna mata mana addu'a shi yasa muka ce wannan addu'ar da kuke mana ba abin da zamu biya ku da shi sai dai mu zakulo muku manya-manyan sirrukan mu mu ba ku shi saboda ƴan uwa musulmai su amfana daka wannan sirrin zaka yi wa matarka zaka yi wa ƴaƴanka mata dan ka si zina in dai kai musu haka to ba za su taba yin zina ba ko bayan ranka haka zalika in ka wa matarka ita ma ba za ta yi zina ba duk wanda ya zo musu da maganar zina za ta mare shi misali kana tafiya fatauci ka tafi neman kuɗi wani gari ka daɗe ba ka da ba kaga wani lokaci wani zai zuwa ce zai neme ta to duk wanda ya mata magana duk girman sa za ta mare shi kaga ko in ta mare shi ai magana ta lalace ta maru wanda zai kaga ba zai iya ba wannan sirri ne mujarrabun ƴan uwa Allah ya bada ikon yi sai sirri na ƙarshe ana rubuta alam na sharha ana samun ganyen tumfafiya guda bakwai ganyen gamji guda bakwai ganyen tumfafiya za a rubuta masa alam na sharha kafa daidai a jikin kowane ganyen tumfafiya haka zalika ganyen gamji kuma za a rubuta masa izaja'a kafa daidai a jikin kowane ganye idan an rubuta sai a shinya shi bushe idan aka shinya shi ya bushe to sai a ƙara rubuta alam na sharha kafa bakwai a allo sai a ƙara rubuta izaja'a ita ma kafa bakwai a allo banda wancan wanda aka rubuta a ganyen gamji fa da ganyen tumfafiya wannan za a ƙara samun allo ne tawada sai a rubuta alam na sharha kafa bakwai sai a rubuta izaja'a kafa bakwai idan aka rubuta sai a shanya wannan ganyen gamjin ya bushe sai a zo a wanke rubutun nan da ruwa kadan da ruwa kadan ake wanke rubutun sai a daddaka wannan ganyen gamjin da ganyen tumfafiyar nan a dan daddaka su sai a zo a zuba a ciki sai a samu turaren ko da yake wannan sirrin zan fara yi nan gaba insha Allah ku ci gaba da kasancewa tare da mu saboda babu lokaci a bidiyo na gaba in Allah ya so ya dadan saki wannan sirrin kuma duk wanda ya amfani da shi magani ne na asarar dukiya in kana samun kuɗi baya zama a hannunka kana fama da asarar dukiya duk abin da ka tara sai wani bala'i ya faɗo musu ka tara sai wani hawa ya faɗo musu ka kashe kuɗin to in kai wannan wallahi tallahi kafin wata biyu sai Allah ya dawo maka da arzikin ka duk abin da ka tara zai ka rabu da wannan asarar dukiyar mutukar ba zina kake ba mutukar halaka ɗinka kake nema
to Allah zai tsare ka daga asarar dukiya mujarrabun ne ɗan uwa Allah ya bada ikon bidiyo na gaba insha Allah zan sake shi kuma zan yi bayani dalla dalla yanda ɗan uwa za su yi amfani da shi bayan haka kafin na rufe akwai tashar mu mai suna mai lakani TV za ku ga alamar tukunya akan ta na saki wani gagarumin siri insha Allah ku je ku duba a tashar mai lakani TV na saki wani babban siri da ka wanda basu je sun yi subscribe ba ku je ku subscribe ku duba wannan sirrin na tabbatar da sirrin zai burge ku kuma sirrin zai ba ku mamaki jiyajiyan nan na dora shi sunan tashar mai lakani TV akwai alamar tukunya akan fuskar YouTube.